wai me kake ta bina sai kashe barawar rago. Wai menene kake tsaye da ni ne? Haba Jauro. Ai sai ka tsaya in tambaye ka a ina ka samu wannan ragon. Wayo Allah. Don Annabi gabaki ɗaya garin nan na maka kowa ya samu. Mu bina kowa an ba shi rabonsa. Waye baka? Kaga baban nana ne ya bani wannan ragon. Na tafi aiko? Kai ni ban san baban nana ba. Ka gaya min sunansa na gaskiya ko waye? To waye dan siyasar da ya kowa taimako a cikin garin nan? Ka ce min dan Musa mai Allah. Yawwa! Yawwa! Ku dakata. Ai ba haka zaka ce ba. Kai Jauro ai ba haka zaka ce. To me kike so na ce? A ce mishi zaka yi honorable Shaibu Musa Langa. Ka ji sunan yi na yanka. Wannan rabin Shaibu Musa Langa. Kwarai kuwa. Ke me kika samu? A ni ko na samu. Ka gani? Kaga na 50,000 aka turo min in je ni ma in siyayya in sha shagun. Ai gashi nan lera 50,000. To ta ina kuka gani? Gashi nan a Shi ciki. kai ma in nuna ma. Ka To gani? ai ba na gane rubutun boko. Ya. Jauro kenan. To kai ne ka kai ne ka tashi a banza. Abba kai bari in ga ma gaskiyar lamari. Ai kallon ku nake kawai da ido. Allah. Allah kuwa. Ai bari in ga ma dan Musa ya zama kashin tsakuwa ka ci uwar kuda bare buzuzu. Tafa. Dan Musa shine ƙwaryen nono ba a gudu da ke. Allah. Allah shine mai kyauta ba dan a faɗa ba. Bari in ga ma ka ganki nan. Lera 100,000 ya turo min. Kai. Allah in je in yi sayayya sallah. Naira 100,000. Ya turo min. Kuma kai din ma bari in ga ma albishir ya ce idan sallah ta wuce ka je ka karbi babur ko mota. Ni ne ka? Kai din. Ya sai in samu abin kiwo. Ai albishir ya mai sai karan ga ma amma wannan albishir ne mahi karka nuna na ga ma. Allahu akbar. Yawwa ya ce ka je ka karbi babur ko mota. Wannan alƙawarin ya riga ya To tafi. Allah do Annabi ka zo mu ci abin sallah. In je in samu nawa. Shine mai kyauta ba dan a faɗa ba. Kwarai kuwa. Kuma shine mutum na farko wanda kyautata a jihar mu. Ka sha mai gonan mota kawai ka rufe kofa. Kuma kai wannan ragon ma ƙarshen ta hakurin maka ne kana sakin sai gudu. Allah. To kana ka nake kai. Ai To, baran ta amma falatancin ni ma. To shi kenan. Eh jika. To na gode. Ni ma kasuwa. Na gode. Kai kasuwa? Eh To na gode. jika.